Kina ji? Na'am. Aini ni na ga sabon salo duwawu ya mutu ya bar zani. To. A gurin filin ajan nan ana garaya in gaya miki. Na karkare kuɗi na banda wanda na zubar da abin da na bata. Kin san 50,000 ne. Na ce, oh, yar shi wata na ta miƙe ƙafa. To, aini kin san abin da ya sa dai ban ji wannan biki ba. Kin san tana bina kuɗin biki 50,000. To, ni kuma kina kallo dai duniya da ta mun gwatsan kyanwa. To shi yasa gaba ɗaya nace da je a tona min asiri a filin Allah ta'ala a gidan bikin na. Nace gwamnan zauna lulluɓa kai na asiri. Kin ga yanzu ban kai tafi tijaran mutanen ba a filin Allah ta'ala za a kunce min zali. To shi yasa ni yanzu idan na samu maliki zan baki kai mata dan ni ba na iya gwanjo. Wudil. Iska wai wudil. Dama fa kika fito ko ba haka bane anti? Eshuwa, wallahi tallahi zan miki rashin arziki da tijara da warwara. Ya duk abin da na ce miki, na gaya miki na shiga harkata. Tun jiya kika bata mu rai, tun shekaran jiya kike kona mini rai. Na gaya miki sha'anin. Wallahi kike ƙara kira na ma sai dai miki rashin mutunci. Oh, sa'anta har yanzu an ki sauka, an hau dokin zuciya. Ke ma ta jaza miki kuma wallahi. Doguwa. Can dai, can ga siga da ina jin kaji ya zo neman ki. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma na shiga uku na lalace. Anti, yau ikon Allah. Ki zo ki ga barawo da rana tsage-tsage. Ke yau nake ganin fata nono a kirjin budurwa. Maka bi kashi ranar da kutila. Barawo. Kai na kare ya ka za a bani wayan ne da kudin ko kuwa. Allah ya huci zuciyar ka me kake so? Me kake so a Ni da waya maka nake so. An tattara masa, ni babu uwar komai a tare. Wani bare ni, kana kallon dai ina zaman raba naka wadacin mu wai karuwa ta makance ni ta kaina ma nake yi. Shekaran jiya na karba bashi ko kudin ban biya ba. Ni dai ba komai. Sai dai diyan da dai kaga za ka yi ka yi. Dan Allah tsaya ma da dan uwa me haka? Billahi lazi kudin sakin adashi na ne kika bayar sakin ci uwar wallahi sai kin biya. Za ki ga shewa wallahi za ki ga shewa. Yau wata ta gada ba billahi lazi. Ai duk ramin da aka haka in je an haka rami don ubansa sai an ga abin da zai fito in ba ga abin da zai shiga. Ni ko inda nan daram ni ba wata ran sai an zo an nemi abin. Ke ba an dauke Sari miki a ba. gabana ba. Na ga ya ke sa budurwa ta tallabi kirji. Wallahi sai an biya ni kudin sakin adashi na wallahi in ba haka ba me kaji ina zuwa uba da kantabara zan ce wallahi zo gurin ki. To kuma Ke din a gaban ki na bayar. Ke ma wuka kika gani kika bayar. dan gaskiya ba dan kuka ba wallahi ba za ta bada ba. Rike nan bu dan wata nan bu yan maza ne. Ki buwa. Ki je. Wallahi ba ruwa na ni ba abin da ya shafe ni. Wallahi ni kwan nan zama dan me na kula ta samu kati. Insha Allah. Inda zan fita billahi lazi. dama kin matsi in yi mutu to ba za da ba. Ruwa shiga anan. Abin ruwa ne ko ne ne. Allah ya mai miki da alheri mu dai mu mutu da fitan mu. Tsohuwar guzuma. Wallahi ban ji dadin jiki na ba wai mahaukaciya ta ci duka. Yashuwa na sake ki a raina. Ta bani da alheri wai kishiya ta taba kishiya da bakin wuta. Kuma da girman dama kwana ni da kiwa ba ki a ci uwa ki sai ka mata ruwa. A ni karki jika ni dan Allah. In fita in ba za su ce na yi fitsari. Babu waya. Ba waya babu kuma kudin da na bayar kudin sakin adashi ranar dauka da ruwa. A bakin salati ba me a cikin ido wannan ruwa. Wallahi ga mata dai. Wata can gari banza ma ta yi ciki bare ba ta aure. Amma wannan barawan ya san kan tsiya. Abu sai ka ce walƙiya? Sai ka ce mafariki? A waya nuna muku wai su malama abin da ya karu ta ga mai ciki. Ta ce ta dauko. To yanzu dai sai ki san yadda za ku warware da mai waya. Ko ba haka ba? Yawa. Ki bari in mutu in ya so sai ki binne ni. Wuka ce wannan da ya yadda a nan wajen? Ku tattara albasar nan ku miƙon ko in yi miyar lami. Ai sai a mamma haka ko. Ani saboda kin sake ni ba a rai ungwakin gari. Karbi. Bukata. Ga wukan nan. Ai na dauka ta barawan ne. Mi ko mun kwata dan uwarki kar ki jaza mu. Wash Allah na faɗi gaban annabi ba na so a ɗaga ni. To yanzu ya za a yi?